Action. Kamar ina da lafiya. Ka kwantar da hankalinka. Zan zo kuma zan karɓe ka. A'a, kada ki fito bar rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki tuna irin wahalar da muka sha kafin yi nasara. Har Allah nan gara na rasa rai. Ranka da lafiyarka ya fi min komai a cikin duniyar nan. Dora daga nan? Ranka da lafiyarka ya fi min komai a cikin duniyar nan. Ka bata waya ni magana da ita. Action. Kamar ranka da lafiyarka ya fi komai a cikin duniya. Dan haka ka bata waya ni magana da ita. Kamar ranka da lafiyarka ya fi komai a cikin duniya. Dan haka ka bata. Ai ina jin kuma kuɗin da kuka sace na Alhaji Babba su nake so gaba ɗaya nan da awa uku. Idan ban same su ba to zan fasa kan kamar da bindiga. Jummai da ta ce kin samu kin gama faɗa min inda za mu haɗu da kuma lokaci. Yanzu shi ma wani da ka ji muryoyin sarki? Direban Yana shiga mun aiki da Allah. A kaji? direban ta so da Ni na gaji da sarki wallahi ina son ina da wani mutum gaba ki ɗaya jima gaba ɗaya baya sarki. Shi sound din ai yana da ƙarfi ne. Abin da ke nesa ma ya fi ɗauko. je let's go saki dala din ka tsaya nan. Dora daga inda na tsaya? Dora sai kin sake wannan. Kin samu kin gama faɗa min inda za mu haɗu da kuma lokaci. Action. Bari mana. Me kuma wai ai ta sai ta wai a kwanan. Kawai. Action. Kin samu kin gama. Faɗa min inda za mu haɗu da kuma lokaci. Malaka dai mana shi ma da a bayan gari kuma da misalin karfe 6 na yamma. Na san babu kuɗi sai dai kin faru a kan sai na ga kuma sun shiga sun zan ba ki kamar. Kin ga akalla ki tafi. Akalla ki taɓa. Ta sauke wayar ta fara neman wata nan. Haka kika yi da shi